Ready then. Finally, ga mun zo gun hawa ropeway za mu hawa ropeway daga nan kuma ba mu san da za mu yi ba sai kawai inda Allah ya kai mu an nuna muku wurin da kyau Eji, na nuna outfit din Eji. Dengi zaren nan su. Kaga lettuce su moza. Tero ba. Asmi ne. Asmi. Ya ne. Kai. Har kafa nake nuna. Baba Lako. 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 Lako.
Guys, I would like somebody here. I don't know who we are. But this is about duty. Stay roadway. Roadway. Who'll be this one? Okay. Come on. Seriously, this is so funny. Yay!
Après, il y a un moment. Ah, ma vie, Gorilla. Qu'est-ce que c'est? Sorry. So next thing is the battery in Ailo Yakamata China Sakit Okan. I wonder Ramuji Ramosaki. So Madule play the video. So see you next time, inshallah. Thank you. I want to win a psyche on a sabbat video. Kai.